sanni da aiki da ƙoƙari sanni 'yar jarida ta gaskiya. Sanni da aiki da ƙoƙari sanni 'yar jarida ta gaskiya. Hauwa Halliru 'yar jaridar cikin ƙasarmu da ƙetare, mu bincika can a midiya ta ko'ina duka ta tare. Yau batun ƙasa ne da ƙetare mu faifaya can a gangare. Mutan ƙasa ta da ƙetare mu jinjina babu kuskure. Kuma buɗe kai kuma saurara batun ƙasa ne har da ƙetare. A matasan mu 'yan jarida Hauwa Halliru duka ta wuce. Duka labari in ko ba ita 'yan ƙasa ta mu duka sa wuce. Kuma duba cikin bayanai kuma duba can labarai. Hauwa Halliru 'yar jaridar cikin ƙasan mu to ya kace. Macen da koda cikin mazan ma ba kamar ta a bincikawa. Hauwa sannin Hauwa, ƙarfe 5 da ta bugawa maza da mata suna fitowa. Hauwa sannin Hauwa, to lokaci ne da ta shige shi aikwa aiki ta yi farawa. Hauwa sannin Hauwa, 'yar jarida mai tsarkin nutsuwa, alƙalamin da bai iya siyuwa. Gaskiyarki garkuwarki ko da labarin yana da rauni, ke kike shiga babu tsoro ki fitar da duk muryarki. Hauwa Halliru 'yar jaridar mu mai amana, ke kike ɗaukar nauyin gaskiya sannan Hauwa kina da kirki. Hauwa Halliru 'yar jaridar mu mai amana, da an tsaya an yi saurare za a ce Hauwa ce da girki. Hauwa Halliru 'yar jaridar mu mai amana, kafin ta zo ta sako labarai sai ta tsaya ta tantance shi. Za ta warware ƙarya da gaskiyar nan take faɗowa. Hauwa Halliru 'yar jaridar mu mai amana, sannan ki mun san kina ta ƙoƙari, mu a san mu ki ƙara girma, ki ƙara girma, ki ƙara girma. Hauwa Halliru 'yar jaridar mu mai amana, wai ina PA tamu, wai ina PA ta jinin mu, dole ne mana gaye da anti Aisha Halliru Gwangwazo. Taimako kina yi mun gani Aisha Halliru Gwangwazo, zane na zauna zana gaida duk ahalinmu su Aisha Halliru Gwangwazo. Sannu PA Aisha kamar ki babu, Aisha mai zubin girma, Aisha diya ta alfarma, Aisha PA ta Hauwa Halliru 'yar jaridar mu mai nagarta, kin tsaya ga marasa murya, kin tsare mutuncin sana'a. Gari da gurinki ta zam ibada ba hanyar neman suna ba. Addu'ar su mama da baba garkuwa a gurinki ba wai ba. Sannan ki mama silarki yau dai kin ga 'yarki ta zarta mata, da addu'arki take ta komai gashi yanzu ta fi su gata. Maman su Al'amin da Aisha ga kuma Hauwa tana da gata. Maman su Hajjara a gaida ke, maman mu mun san akwai nagarta. Sannu abban su Hauwa sannu baban mu mun san ka ba su rata. Addu'ar da kake yi kullum gashi yau ta kewaye ku. Lafiya Allahu ya ƙara, sannan abin muka ƙara girma. Mai waƙa ni ne ɗan dangi, Yusuf ne ɗan wanzami, dan kwana zam ɗan ahalinku. Zan yi saƙo ga 'yan jarida matan ƙasarmu, banda tsoro da juya baya. Hauwa ta nuna muku hanya, gaskiya ai ba ta da jinsi. Da an faɗa muryar ku da laushi, sai ku ce amana ai tafi. Wani ya ce ku kulla baki, kul al'umma suna jiran ku. Alƙalamin da ke a wajen ku, ai amana ce aka baku. 'Yan jarida mata ku tashi, ku tsaya ku haskaka gaskiya. Sannu ki Hauwa, kina ta aiki cikin ƙwarewa.
an baki maki da girma ko wannan aiki bake gazawa da sun gano ki suke warewa kina da kyauta bake gazawa ga 'yar jaridar cikin arewa Hauwa Halliru ina ya baki Hauwa Halliru ina ya baki sannu da aiki da kokari sannu 'yar jarida ta gaskiya